Lokasi warna rana warna warna cara berbeda ada pada dulu warna dah skin tadi akan sama dia sukses dan ada tu banyak ada mama bapa ada semua dan pernah dua kali ibu dia Allah Taala ni bapa dia warna para aje dai demi abu sau Allah taala shine Ka'aba wanda gari na makka mai tarin albarka anan ne yanzu kuke shi Allah taala ya umarci bawan sa annabin sa annabi Ibrahim alaihi salam domin ya kusaci wannan gari ta hanyar kawo iyalin sa Dewa dukun, zaman saya kira waktu zaman ini jahiliyah. Zaman ini dia kata sedang ada yang mencari sahabat Allah Taala, yang bisa sahabat Allah Taala di dunia. Apa yang jadi? Bukan itu nama cawa umaka, sesuatu pun umaka. Aja agar umaka itu umma kabar kabar kita ada di Ibrahim Alaihissalam. Masalah yang berwarna dunia yang berwarna warna sahu mai girma ini waktu yang sahu muslim itu ada itu bukti asli Al-Quran Yoshi tahu suku dia ada di dunia betul jadi kan dia mana sahu ini dia sangat asli Al-Quran kemudian kan umat ini dari sini Al-Quran dari sini masalah yang berwarna Al-Uba ya nak hari kemudian kena hati ni ada Maulidi yana tunatar da mu jan aiki da manzon Allah. Da sauya tunani da dan adam. Daga fata zuwa ga shiriya. Daga dukkan aiki zuwa ga hasken musulunci da imani. Wannan baiwa da Allah ta'ala ya mana. Maka wayi gari muna musulmi a yau shi ne muke gode wa Allah ta'ala muke taya juna murna da farin ciki. Kasantuwar dua kuasa Allah dunia aku kawai gadi ayo kita mana musibi doha ka si maulid di wani bangare ne da yin murna da farin ciki da godewa Allah ta'ala kuma daga nan har duniya ta tashi
bacakan apa masri dah dekat Allah ila ila Muhammad Rasulullah dan Adam dia cakap pada budi Allah Ta'ala telah memasang Allah kata jam pada Isa sesuai ini akai anak wanda maulidi air wanda lokasi rana syah hukum yang dawatan lebih awal ya dede da rana dia kasanci da goran maulana sindu dijadu da wala ya kasanci wato ainihin ya samu passport din sa na fita waje domin duba lafiyar sa wanda wannan sanadin al'amari ne a tun shekara ta 2015 ya zama wato ainihin a ranar 1 ga watan maulidi na wancan shekara ranar daura tuta ta bukukuwan maulidi ya kasance a gwamnatin ta gabata na janar Muhammadu Buhari suka kai hari a gidan malam ya kasance a suka kashe mutane bila adadi sama da mutane 1000 aka ji da yawa ci har yanzu a kowa da suke ji da gaske akwai jagoran wannan haka kuma sun yi jagoza a duk wani da wanda ya zaka ya fito waje domin a cire harsayen da ke cikin sa kuma wannan ba za mu kawo mata duniya daidai da ranar 1 ga watan Rabiu Awwal muna gode Allah Ta'ala shi ma bisa wannan ni'ima da baiwa da Allah Ta'ala ya mata kuma rayar da ma da duk da irin harsasan da ke cikin sa da kuma irin aman wuta da aka yi masa kuma sai Allah Ta'ala ya zafi da ya bar shi rayi ko muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ba ba da lafiya da lafiya sannan a wannan lokaci muna tunawa da ƴan uwan musulmin Palestine wanda Yahudawa suka rutsa da su a zirin Gaza yau kusan tun daga yau kusan sashi guda ke na tun bayan da Hamas sun kai wani hari mutane da yawa ba su da yadda ya sanya Hamas sun kai wannan hari ba dalili shi ne tsawon wannan shekaru kusan shekaru 70 da suka wuce Yahuda suna cin karan zuba babbaka a wannan bangare kuma ba kon abu bane duk lokacin da suka ga dama su gaske masallacin Kudus su keta alfarma masallacin kusan sarkuka da suka gabata an nuno su sun yi gaske masallacin ta kafa suna dutan mutane a cikin masallacin Kudus shi ne kuma wanda shi ne a kira ta farko wanda maza da yamma da duba da sauran sabai sabansa wanda masallaci har a yau ne na hannun Yahudawa shi kuma al'ummar Palestine gwagwar mai da suke fiye na yan towar da masallaci ya zamto yana wato ainihin hannun al'ummar musulmi wanda kuma a dama musu dama shi gode su masallaci ya dafa da musulmi sannan kuma daga shi dalilan da suka sanya ake wannan kusan yau sati guda ke nan shi ne irin an fashi shekaru 70 da hudu suna zubar da dina nan yan uwan mu Palestine wanda ba zuba su gani ba ba ka bambanta tsakanin yaro da babba da tsoho amma da jarirai muna musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su nasara ba mu nasara baki daya Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da zai kasance an yi to na masallaci ya dawo hannun wannan al'umma kuma wannan alƙawarin Allah kuma Allah Ta'ala zai cika alƙawarin sa Allah Ubangiji ya maimaita mana da wajen banana Allah Ubangiji ya gara kuma mana wadansu ya gara sa rayu mu ga wasu maludojin wadanda suka zo bakin mu daga garuruwa daban-daban Allah mu yi mai da su gida lafiya Allah Ubangiji kuma ya tara mu ya nuna wannan ibada da muka yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam Allah kuma ya shiga mana lada Allah ya maimaita mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.